To assalamu alaikum. Da farko dai sunana Abba Sa'adu Hadejia, wanda aka fi sani da Ibn Sa'ad Hadejia. Ni ne kuma dan takarar majalisar jiha ta karamar hukumar Hadejia a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. To, wadda rabin gashi abu ne da ya shafi siyasar jihar Jigawa da ke daya. So, me za ka ce a matsayin dalilin da ya sa ka shiga siyasa? To alhamdulillah, ina kan samu irin wani tambayoyi da dama, me yasa ka shiga siyasa? Na shiga siyasa saboda ina da good intention da zan taimaki al'ummata, kuma wasu abubuwan ba su yiwa sai da siyasa. Akwai abubuwa da mun gudanar a baya da yawa wanda mun iya bakin kokarin mu imu a iya stage ina, bar ma wasu abubuwan ba su yiwa sai da siyasa. Sai sa muka shigo siyasa domin mu ninka abubuwan da muka yi a baya. Mutane za su yi mamaki a yanayin shekarunka ka shigo siyasa, musamman ma ganin yadda ake gwagwarmaya da tsofi wajen shekaru sai lokacin ma da aka samu mulkin demokradiyya. Gaskiya. To a matsayinka na matashi me kake tunanin za ka samar domin ci gaban matasa musamman a bangaren constituency din? To alhamdulillah, before ma na shiga siyasa na mai da hankali na akan wasu abubuwa kamar guda uku. Ilimi, aikin yi da kuma bangaren lafiya. Before na shiga siyasa na gina makaranta wanda na kan dauki marayu da kuma marasa karfi fi sabilillah a makarantar na su yi karatu. Bangaren asibiti na kan kai tallafi asibitoci da sauran gurare domin a taimaki al'umma, kuma akwai asibitocin da muka ba su janareto, akwai makarantun da na gwamnati ne kuma gina bandakai domin a taimaki wannan al'umma. Kuma wanda wannan makarantar akwai mutum 33 da suke aiki, kaga nan an samu bangaren aikin yi. Za ka iya cewa a matsayin aikin dan majalisa a majalisar jiha kai tsaye? To alhamdulillah, ita Najeriya da ke ba jahila bace ba, dukkanin abin da za a yi yana nan a rubuce. To ka ce baka san doka bai taso ba, saboda duk wanda aka ce bai san ya dace, aka ce Najeriya ta ce za ka yi abu kaza, a yi abu kaza, za a yi abu kaza, a bar abu kaza, to komai a rubuce yake. Shi dan majalisar jiha an san aikinsa zartar da doka, kuma sai kuma ba iyanan za a tsaya ba, samarwa da al'ummaka abubuwan more rayuwa, aikin yi da sauran abubuwa wanda ko da ba ofis ɗinka bane ba, za ka je ka nemo al'ummaka abubuwan da ya fi haka. To Najeriya ba jahila ba ce ba, ta zartar da abubuwan da za a yi, kuma insha Allah kansu za mu bi dokokin kan abin da ya dace mu tama al'ummar mu abin yi da abubuwan more rayuwa. Me yake baka ƙwarin gwiwa a matsayin kai ka ji a cikinka cewa ka fi sauran cancanta da ya kamata a zaɓe ka a wannan kujera? To alhamdulillah, ana cewa yaban kai jahilci, ba da ma tuna tambaya aka yi min baran dan tsokaci. Ba wai yaban kai ba, kowanne muke da shi a yanzu, ba ma shi ba, ko sanatanmu wanda yake ci, ba wanda yake da abubuwan da nake da shi a Hadejia. Duk cikin 'yan siyasanmu masu ci, ba ma wanda muke nema ba, babu wanda ya gina makaranta ya ba da ita fi sabilillahi, babu wanda yake zuwa asibiti bai san kowa ba ya siya magani, ya kai janareto, ya kai abubuwa bayan ni, babu wanda yake zuwa makarantun gwamnati ya kai alluka, ya kai abubuwan da makaranta take bukata bayan ni, babu wanda yake zuwa makarantun gwamnati ya gina banɗakai. Lokacin da nake gina ba ma a sa sunana, za mu je mu gina mu tafi mu bar su. Babu wanda yake yin wasu makamancin abubuwan da nake yi. Wani abubuwan na yi su ba wai fadan siyasa ba, sai yanzu da muka shigo siyasa ba wasu al'umma ma suke sanin a shi Ibn Sa'ad ne yake haka, shi Ibn Sa'ad ne yake wayannan abubuwan. To babu wanda yake da shi, in kuma akwai wanda yake da shi sai ya fito ya ce ni ma ana da abu kaza, ko da makamancin abin da muka yi ne sai a fito a yi. Sai yasa nake cewa ban ga mai shi ba, ban ga wanda ya bai, sa nake cewa to na fi cancanta, kuma al'umma ne suka ce na fi cancanta, saboda ba ni ce na fi cancanta ba, al'umma ne suka faɗa. To mu ma mun bi bakin al'umma ne mun faɗa, to tunda har aka zabe ka ce ka fi cancanta, to mu kullum muna addu'a Allah ubangiji wannan zata alkan al'umma suke mana, Allah tabbatar mana da shi, kuma ya sa mana dukkanin alkhairi, dukkanin sharri da ke ciki Allah kuma ya karaye mu da shi. To da ƙarshe, kamar tunda wani fata ne kake da shi, idan an samu nasara ne kake tunanin cewa za ka bari a matsayin wani abu da ka cimma a wannan kujera? To alhamdulillah, ba dogon magana zan yi ba, sai dai abubuwan da na bari, ko da a yanzu Allah ubangiji ya dauki raina, za a ce Ibn Sa'ad mai taimakon al'umma, Ibn Sa'ad mai taimakon marasa karfi, Ibn Sa'ad mai taimakon marayu, Ibn Sa'ad mai makarantar kaza.
to wayan abubuwan su muke so mu bari. Muna so mu kawo social welfare, muna so mu kawo ilimi ingantacce wanda in har ka bar al'umma wayan abubuwan to ka bar musu legacy wanda ba za a manta da kai ba, ko al'umma ba ta manta da wannan abubuwan ba.